Jama'a, yau sati ɗaya da fara registration na katin zaɓe. Amma bari ku ji wani feluwa na ga mutanen Arewa. A iya Lagos kawai, mutanen da suka yi registration na katin zaɓe a sati ɗaya sun kai mutum 300,000 da wani abu. Amma a Kano ko kun san mutanen da suka yi registration ba su fi mutum 11,000 da wani abu ba. Me wannan yake nunawa? Yana nunawa ƙararrar mutanen Arewa mun yi feluwa. A zahiri na gaskiya akwai wani tunani da ake sa mana a mu mutanen Arewa cewar in mun je mun yi zaɓe ko in mun je mun yi katin zaɓe ba wani amfanin da zai mana. Saboda in mun je mun yi zaɓen ba a ba mu wanda muke so ko ba a ba mu wanda muke zaɓa. Which is feluwa. Kwata-kwata wannan tunanin namu ba tunani bane wanda ya kamata a ce muna yi. A zahiri mu musulmai ne, mun yarda da kyakkyawar ƙaddara da kuma mummunar ƙaddara. Sannan kuma mu musulmai ne wanda mu san addu'a gaskiya ce, muddin muna yi to Allah zai kawo mana canji. Mutanen Arewa ya kamata mu canza tunaninmu. Wannan zaben da kuke kallo ko in ce wannan katin zaɓe kamar ita kaɗai ce damanmu. Ita kaɗai ce damanmu da take a hannunmu mu talakawa, wacce za mu iya canja duk wanda muke so a lokacin da muka ga dama. Amma in ya zamana a ce muna irin wannan na rashin zuwa mai katin zaɓe, to ya tabbata za a yi ta tafiya a yace ake. Mun ta tafiya a yace muke kullum muna wahala. Shin ba ma neman canji ne? Muna nema. Don haka mu fita kanmu da ƙwarƙwatanmu mu yi registration na katin zaɓe. In lokacin zaɓe yayi, mu je da yaƙinin wanda za mu zaɓa zai taimake mu. Mu zaɓe shi, mu bi shi da addu'a. Ina ganin wannan ita kaɗai ce hanyar da Najeriya za ta ɗau gyara. Amma rashin yin katin zaɓen zai ba wa azzalumai dama su ci gaba da yin abin da suke yi, su ci gaba da zaluntar mu, mu kuma kullum mu zamana muna cikin ƙorafi. Don haka mutanen Arewa, mu bi ta kanmu da ƙwarƙwatanmu mai katin zaɓe. Mutanen Kudu ba sai an ce musu su fita ba. Mutanen Kudu ana farawa suke zuwa su fara yi. Kun ga dai mutanen Lagos mutum 300,000 da wani abu, amma a Kano mutum 11 da wani abu. An ninka mu, an ninka mu, an ninka mu. Don haka al'umma mu yi haƙuri mu je mu yi registration na katin zaɓe. Sadai kyakkyawar yaƙinin wanda za mu zaɓa zai taimake mu. Allah ya sa mu dace.